anan Allah ne ya sauke arzikinsa, anan Allah ne ya sauke lamuninsa, anan Allah ne ya zo da liɗufinsa, gidansu maula ya ɗan hazal mukami da kai ake yi uban gidan gidaje. Wayar da rabbana ya bamu. Shi ne alƙibla, haza ƙiblatina. Ba wata alƙibla sama da wannan mai gida. Komai aka yi ma wannan mai gidan ne. Da aka yanzu ka fara kuma yanzu wannan duk abin da ka samu wallahi kamar cokin cokali ne aka yi ma a duniya. In dai a duniya ne wallahi cokin cokali ne. Dan Allah ya tuƙa ma, dan Allah ya dafa maka. Allah ya kiyaye ka. Allah ya tsare ka, mu ma Allah ya kiyaye mu. Mu ma alewa irin ta da mun gajiya mun ga yau din Allah ya sa a dade a ne. Amin shehi. Ku danna subscribe domin samun ingantaccen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora ta wannan suna da ke sama. Muna godiya sosai.